a yayin da budurwar taka ta ɗauki hotonta ta ɗau hoto a kyamararta ta sa a wayarta ta yi saving ɗinsa, to already zai na shigowa cikin wayarka ba ta sani ba. Don nuna muku yadda zaka na ganin hoton budurwarka in ta ɗauka a cikin wayarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku za mu nuna muku yadda muke amfani da wata hanya muke ganin sirrikan hotunan wani daga ya dauka a kyamararsa ya saving ɗinsa a gallery ɗinsa, za mu samu wannan hoton ta cikin wayarmu. To mafi akasari mutane ba su san wannan hanyar ba, amma kafin nuna muku aikin namu, kafin mu wuce, da Allah muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, da zarar mun yi sababbin shiri zaka na gani akan lokaci. Yadda zaka na ganin hotunan budurwarka ko ƙaninka ko abokinka ko wani wanda kuke tare da shi kuna nesa, to wannan hanya ce mai sauƙi. Zaka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Bari mu buɗe data ta. Sorry. Wannan shine Play Store. Bayan na buɗe Play Store zan yi searching ɗin Google Photos. Bayan na yi searching ɗin Google Photos zan yi downloading ɗinsa, sannan sai in buɗe shi kamar haka. Bayan na buɗe shi kamar haka, nan gun da aka wannan hoton mutum ɗin ɗan ƙarami, to alamar gun Gmail kenan. Wannan shine dina. Bayan na shi zan sami dukkanin Gmail ɗin da yake kan wannan wayar. To bayan na samu Gmail ɗin, amma bari goge wannan da storage ɗin. An kamata in goge shi. To duk da dai ba aikin muka zo yi ba, misali sai mu koma nuna muku. To bayan ka taɓa wannan hoton kamar haka, zai nuna wa wannan sifar. Bayan nuna ma sifar akwai backup complete, akwai ga nan dai ya nuna ma. To sai ka zo ka shiga wannan Gmail ɗin. To kafin mu nuna muku yanayin aikin yadda yake, yana da kyau a ce wayar budurwar taka ka karɓa ka sa Gmail ɗinka a kanta, in har kana so kana samun hotunan ta ɗauka a wayarka. In ka sa shi zan nuna ma yadda ne setting ɗin wannan wayar, haka za ka yi a waccar wayar. Shine zan zo bayan na selecting, sai in zo in taɓa na in selecting ɗin Gmail ɗin da nake so a kamun sharing ɗin hoton nata ta cikin wayata. Sai in zo in selecting ɗin wannan, misali Yusuf Bello ɗin nan. Bayan na yi selecting ɗinsa, to zai nuno min wannan safar, misali ga hotuna na, kuma ta wannan Gmail ɗin nake so ana turo min hoton ta in an ɗauka. Yawwa, sai in zo in taɓa wannan alamar message ɗin nan. Bayan na taɓa alamar message, to mu koma, misali wannan zai mana sharing partners, mu koma mai selecting ɗin wani Gmail ɗin, misali a ƙaddara wannan Gmail ɗin shine ɗan gaske comedians ɗin nan, shine Gmail ɗin da muke so mai backup ɗin hotunan da budurwar mu take ɗauka a kai. To bayan mun zo mun yi selecting ɗin wannan, sai mu zo mu taɓa alamar library ɗin nan, misali. Bayan mun taɓa alamar library, ko kuma taɓa wannan alamar abin, to shi ma nuno mana mai sharing, kuma dole sai muna da abin. To amma mu kowa ba, misali tunda duk wata hanya, dama wata hanya nake so nuna mana, in bai ma damar wannan hanyar ba, bayan mun taɓa wannan hoton mutum nan, sai mu zo akan wayar budurwar tamu, misali nake maka nuni. Wannan ita ce wayar budurwar ta, kuma nake wannan shige-shigen a cikinta. Bayan na sa Gmail ɗina, sai in zo gun da aka sa photos, sai in zo in taɓa. Bayan na taɓa gun da aka taɓa hoto, akwai gun da aka sa backup and CYNC, backup your sharing Gmail. Za a na min sharing ɗin hotunan budurwata ta cikin wannan Gmail ɗin. To na biyu, zaɓi na biyu suka sa free of device story. Free ɗin device ɗinka sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to ga hinan space ɗin kamar misali bare isa ba, ko kuma yayi kaɗan. To in kana da isasshen space sai ka zo misali ka taɓa free of space ɗin, misali. Yawwa. Bayan ka taɓa, za mu ɗan jira shi zuwa ƙaramin lokaci. Ya sama yiwuwa this my taking title, I will get notification one does. Tunda muna da, zai ja MB 354.
To masu kallona da masu sauraro na, wannan dai dole sai mun jira shi ya gama wannan loading din. In ya gama loading sai in nuna muku yadda aikin yake muke gudanar da shi, saboda wannan gaskiya yana da matukar muhimmanci a ce na iya ko kun iya ko kin iya. Za ki iya ganin hotunan saurayinki, za ka iya ganin hoton saurayinka ta cikin wayarka ba tare da ka je wajensa ko kuma kana ɗauka ma hoto a gidan hoto ko kuma ya turo ma hoto ta cikin wayarsa ba. Ko da yaushe ka ga damar gani ko in ka je ka yi wannan hanyar da muka nuna ma, in ka yi za ka na samun hotunan budurwarka ta cikin wayarka. Akwai wani setting ɗin ma bayan wa'annan dole zan je in nuna muku, saboda an kai setting ɗaya bare ba abin. To ya gama sai ka yi done. Bayan ka yi done ka seta shi ne, duk wani hoto da za a turo ma za ka same shi already back off, zai na shigowa. To akwai notification zaɓi na uku, sai ka taɓa notification. Bayan ka taɓa notification sai ka zo nan vibration ne ba ruwanka da shi. To dama already a kunna suke barin in ka ga nan gun a kashe, a yana sun sa when we are sharing photos with the friends, sai ka zo ka kunna. Dole ka kunna wannan zaɓin. Wannan zaɓukan ya zama a kunna suke. Akwai zaɓin na memory, akwai wannan, to duka kunna su. Sai mu koma nan shine bangaren sharing. To sai memorize see your memories. To shi ma kuma akwai gun da aka sa advances. Advances wannan amination ɗin nan shi ma dole in ka gan shi a kashe za ka kunna shi. Sai ka koma da baya. Bayan mun koma da baya, to mun gama set wannan application ɗin kenan. Sai mu zo wannan hidden photos, ba ruwanmu da shi, kada kunna shi. To wannan ita ce hanyar da za ka iya backup ɗin hoto. Yadda kai a wannan wayar taka ka bi wannan procedure ka kunna abubuwan da muka nuna ma, a waccar wayar ma sai kai wannan abin, sannan za ka na samun hotunan budurwarka ta cikin wayarka. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wannan za ka na gani akan lokaci. Na gode, ne na ku Shamsu Isa mai tashar ɗan gaske technology. Muna ganin ƙoƙarin ku akan bibiyar mu da kuke a wannan channel ɗin tawa mai albarka.